Me ka samu mana? Ai ni zuri nake so arado Allah in ba ku zuri ta ba kan fita ya ta fa mana arado. Mama sallah kuɗi ne. Allah sa kuɗi ne. Allah sa kuɗi ne. Wallahi ba kuɗi bane. Aradun Allah don buga ki. Ya ganta nan yakkan kanwa ma kyau aradun Allah. Ai na ka samu bindiga? A kona shan na tsintota. Bindiga? A ina can kona hai na tsintota. Bindiga. Aradun Allah. Inna lillahi wa inna. To ai ba haka juyata. Ba haka ake rubuta juya yawa. A'a nan ta kalli nan. Hashin ta ya kalli gaba. Kalli nan. Yawa. Dan gyara yawa. Juya. San zai kalla. Ai ni zo nake kai ni inda zan koyi harba don Allah don annabi. Yawa haka zaka wani. Aradun Allah kai kai. Nuna mai dan yarbawa, nuna mai. Akwai mi kalbasi. Kai ki danna wannan. Koya mai. Wannan dan karfe. To in ma ya. Ki mada sa. Don Allah. Aradun Allah inna ma kan karba da he tuyi.